a yau da yarda Allah za mu tashi ne kan aya ta 157 inda Allah madaukakin sarki yake cewa inna safa wal marwata min sha'airillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Allah maɗaukakin sarki yake karantar da mu ɗaya daga cikin shari'o'inmu na aikin hajji, wanda aikin hajji yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci 5, kuma shine taro mafi girma wanda musulmi suke yi a kowace shekara, wanda musulmi sukan haɗu a garin Makka, taro wanda yake mai girman gaske. Idan muka lura da misali wannan lokacin namu, kusan musulmi miliyan 3 suna haɗuwa a garin Makka domin yin aikin hajji, wanda wannan ba ƙaramin taro ba ne, kuma wannan ba ƙaramin tsoratar da arna yake yi ba. Suna gani cewa kullum suna kashin kuɗi, suna kashe biliyoyin daloli wajen faɗa da addinin Allah, amma kuma a kowace shekara musulmi suna kashe daloli trillions wajen haɗuwa a garin Makka domin su bauta ma Allah kurum. Don haka wannan na gwada musu cewa dukkanin ƙoƙarin da suke na faɗa da addinin Allah kamar ba su yi nasara ba. Don haka suna tsananin ƙiyayya da aikin hajji matuƙa, kuma suna tsananin farin ciki dalili ya zo ya hana a yi aikin hajji. Dan shi ne suka yi ta ƙoƙari a shekarun da suka wuce masu tsawo, wasu lokuta suka rika kawo fitintinu da rashin lafiyoyi waɗanda suka kai ga zama dalilin rashin yin aikin hajji. Mun san da cewa ba mu cewar annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa yau an samu shekaru sama ga 40 waɗanda ba a yi aikin hajji a cikinsu ba. Akwai shekarun da aka turo wani mai wata bakar aƙida wanda ake kira Abu Tahir Al-Qaramiti, wanda ya zo ya hana aikin hajji. Mutane na cikin aikin hajji ya rika kisan al'ummar musulmi, sai da ya kasance ko ina ka duba garin Makka da zagayenta gawawwaki ne na alhazai. Sa'an yasa aka cire Hajarul Aswad daga jikin ɗakin Kaaba aka ce da shi, kamar yadda insha Allahu ta'ala za mu zo kan bayani akan haka. To Allah maɗaukakin sarki ya ce inna safa, lalle dutsen safa, wal marwata da kuma dutsen marwa, wanda inna mun san harafi ce ta taukidi ko adatu taukidin wa nasbin. As-safa ismuha wal marwata atafun ala safa min sha'airillahi aljaru wal majruru muta'alliqani bi mahzufin khabar inna wal jumlatu al-ibtida'iyya la muhalla laha min al-i'rabi. Malamai suka ce as-safa wal marwata jabalani ma'rufatani bi Makka, duwar watsu ne guda biyu sanannu a garin Makka waɗanda suna kusa ga ɗakin Ka'aba, ko tafiyar mitoci ne tsakaninsu da ɗakin Ka'aba. A can da waje suke ga masallacin Ka'aba, amma saboda yawan faɗaɗa masallacin da ake na Ka'aba, yanzu sun kasance suna cikin ɓangare na masallacin na Ka'aba. Sannan kalmar sha'air jam'i ce ta sha'ira, wa sha'airu jam'u sha'ira wa hiya alama, yana nufin alama
cewa lalle dutsen safa da kuma dutsen marwa suna daga cikin shari'o'in Allah, bi ma'ana suna daga cikin alamomi na addinin Allah, wanda malamai suka ce akwai ibada wadda Allah maɗaukakin sarki ya ɗora ma alhazai da kuma masu yin aikin umra bisa ga waɗannan duwar watsun na safa da marwa, wanda wannan ibadar idan aka koma ga tarihi ta samu asali ne sama ga shekara 4000 da suka wuce, tun lokacin annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kamar yadda Imamul Bukhari ya zo da hadisi a littafin shi na sahih, hadisi na 3364 daga Sa'id bin Jubair, shi kuma daga habarul umma Abdullahi bin Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Abdullahi dan Abbas yake karantar da mu hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, awwala mattakhazan nisa'ul mintaqa min qibali ummi Isma'il, sai kasance kamar an ce inna awwala mattakhazan nisa'ul mintaqa min qibali ummi Isma'il, farkon mace ta fara cin damara a duniya. Mun san damara ko? Mata wata takan banye dan kwalinta sai ta daura shi ga kugunta kamar alaman za ta yi fada ko kuma za ta yi gudu ko wani abu da ya kama da wannan. To farko cikin mata ko kuma cikin duniya ga baki daya wadda ta fara yin wannan damara ita ce mahaifiyar annabi Ismail alaihi salatu wassalam, wadda ita ce Hajaru. Asalin Hajaru baiwa ce, domin annabi Ibrahim ya zauna da matar shi shekaru aru amma ba su samu haihuwa ba, har gashi tsufa ya kama annabi Ibrahim ya kai wasu shekaru na tsufa, ita ma matar shi Sara ta cin wasu shekaru. To a haka cikin tafiye-tafiyen da yake yi ya shigo a Afirka, a ƙasar Egypt, ya ɗauka tafiya mai nisa har zuwa Egypt. Da ya shiga Egypt ya haɗu da wata jarabawa a cikin garin, ya mai da al'amari zuwa ga Allah, ya ci gaba da sallah, sai Allah ya kuranye wannan jarabawar. Da ya kuranye wannan jarabawar sai sa jarabawa ta kasance mai dukiya da kuma baiwa, aka ba shi dukiya mai yawa tare da baiwa ko? So wannan dukiyar mai yawa wadda aka ba shi ta hannun matar shi Sara da kuma baiwa ta hannun matar shi Sara, sai matar shi Sara ta ce ta ba shi wannan baiwa mai suna Hajaru, ya yanta ta ko da Allah maɗaukakin sarki zai sa a samu zuri'a, domin tana ganin dattijan kirki, mutumin kirki, mutum mai gaskiya, mutum mai riƙon amana, mutum mai adalci, mutum mai haƙuri, mutum mai tsoron Allah, mutum mai bautar Allah, mutum mai ayyuka na gari daban-daban irin annabi Ibrahim. Bai kamata a ce iri ne an waye gari an same shi ya rayu a cikin ƙasa har ya mutu bai bar baya ba mamaki ya bar 'ya'ya waɗanda za su biyo halin shi ko? Don haka sai ta bashi wannan baiwa wadda ake kira Hajaru. Annabi Ibrahim ya yanta ta cikin ko iyawa ta Allah maɗaukakin sarki yasa kai tsaye ta samu ciki. Bayan samun cikin ta haihu, sai gashi ta haifi ɗan namiji. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya sami shi suna Ismail. Ana haka sai kishi ya shigo. Mun san kishi a wurin mata ko? Hausawa sun ce kishi kumallon mata. Don haka sai ta rike kishi, tana gani yanzu a waye gari ta zauna da annabi Ibrahim bata haifu ba shekara aru sai wannan baiwar ta zo ta haifu. To kamar ita nata tarihin an shafe shi. Wannan baiwar ta kwace annabi Ibrahim, sannan duk wani abu da ake so a gado na annabi Ibrahim ba ita ta haifa ba, baiwar ta haifi wanda zai gado shi.
sai kishi ya shiga. Don haka sai ta riƙi yuƙa ta ce duk inda ta ga Hajaru za ta yanka ta. Sai Hajaru ta ci ɗamara da wannan abin nan nata, suturan jikinta, ta cire mayafin kanta ta yi ɗamara da shi. Bayan ta ji ɗamara da shi sai ta shirya domin ta gudu ta kare kanta. Ana haka shi ko annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam an yi daidai da yayi mafarki. Allah ya gwada mishi a cikin baccin shi cewa ya ɗauki wannan baiwar tashi wadda ya yanta Hajaru da ɗanta Ismail ya kai su can cikin wani daji ya aje su, domin wata hikima wadda Allah maɗaukakin sarki ɗaya ya santa. To annabi Ibrahim mutum ne wanda yake da zarar Allah maɗaukakin sarki ya bashi horo zai aikata. Su ko annabawa mafarkinsu gaskiya ne ko? Tun da haka ne gari na wayewa ya zo, ko da ya zo sai cimma Sara cikin fushi tana maganar za ta kashe Hajar. Ita kuma Hajar ta ci ɗamara tana batun gudu. Sai ce mata ɗauka ɗanki, ta ɗauki ɗa ya ce mu je. Sun maja a biha Ibrahimu wa bibniha Ismaila. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya je da ita tare da ɗanɗanta Ismail. Wa hiya tardi'uhu, alhalin tana shayar da shi, hatta wada'ahu ma inda albayti, har sai da ya aje su gun ɗakin Allah. Yayi tafiya mai matukar nisa da su. Tafiya ce wadda duk yanda ake misalta maka tafiya, to wannan tafiya ta wuce nan. Dubban kilomitoci ne suka yi. Gata da sabuwar haihuwa, sa'annan ga ta kasancewa ta mace, ga tafiyar za a ratsa hamada ne, sannan ita gashi bata san dalilin tafiyar ba, amma kuma ɗan zaman da ta yi da annabi Ibrahim ta san cewa mutumin kirki ne, ba zai aikata musu wani shari ba. Don haka ya je ita hatta wada abu ma inda albayti, har sai da ya aje su gun inda harsashin ɗakin Ka'aba yake, inda asalin ɗakin Ka'aba yake, sai da ya aje su a wannan gure inda da wahatin. Wasu malamai suka ce gun wani tulin yashi. A littafin Umdatul Qari mala yake cewa ai inda shajaratin azima, gun wata itaciya wadda take mai girma, ya je su karkashin wannan itaciyar fauka zamzama, wanda gurin yana sama ga bagiren da Allah madaukakin sarki zai bugar da ruwan Zamzam. Fi a'lal masjid, cikin hayi wuri wanda yake sama a cikin masallacin. Wa laysa bi makkata yawma izin ahadun, gashi kuma a garin Makka a wannan lokacin babu kowa. Wa laysa biha ma'un, ko babu ruwa wannan wurin. Amma fa wada'ahu ma hunalika, annabi Ibrahim cikin da'a shiga Allah sai aje su a wannan gurin. Wa wada'a indahuma jaraban fihi tamrun wa siqa'an fihi ma'un, sai aje musu wata jikkata da bino da kuma wata salkata ruwa. Yace gashi nan, idan kin ji yunwa ki ci wannan da binon, idan kin ji kishirwa kuma ki sha waɗannan ruwan. Bai ce mata komai ba. Sun maqafa Ibrahimu, sai annabi Ibrahim kawai ya jiyo muntalikan, yana mai dawowa shi. Ta ga cewa ya kawo ta cikin hamada, guri mai matukar zafi, gurin da ko kukan tsuntsu ba ka ji, ba kowa a wannan gurin, daji ne na Allah. Ɗakin Ka'aba ma ba alamar ginin shi, domin ginin ya rushe. Sa'annan babu ta alama ta wata rayuwa wannan gurin. Ya aje mata dabino da ruwa. Shin dabinon nan za ta ci gaba da ci ne bai karewa? A ruwan nan ba su karewa? In ko suna karewa, shi in sun kare me yake nufi da ita? Ta ci mi? Don haka fatabi'atuhu ummu Isma'ila, sai Hajar uwar Isma'il ta bi annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Faqalat ya Ibrahim aina tazhabu, ta ce ya kai Ibrahim, ina za ka ji? Wata turukuna bi hazal wadi, ka bar mu cikin wannan rafin
allazi laysa fihi insun wala shay'un, wanda babu wani mutum ciki sa'annan babu wata halitta ciki. Faqala lahu zalika miraran, ta rika ambata mishi wannan shudi bayan shudi. Waja'ala la yaltafitu ilaiha, shi ko da yake ya san horon Allah ne sai kasance kowai wayewa bai iya kalle ta, kawai ya ci gaba da tafiya a beshi. Allah ya ce ya aje ta, shi ma Allah bai mishi wani dogon bayani ba. An ce mai ya kai ta da ɗanɗanta ya aje wannan gurin, tare da cewa fa mun san rahama wadda take tsakanin uba da ɗako, musamman wanda ya daɗe bai haihu ba. Mutumin da ya ta sama shekara 100 bai haihu ba ya samu ɗa, a ce ya ɗauki ɗa ya kai shi irin wannan bagiren, inda za a yi aiki da hankalin ɗan adam ne kurum, to an kai su ne inda za su halaka. Don haka ta bi shi tana ta tambaya, shi kuma tun da horon Allah ne sai halin nan nashi na annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wanda aka san shi da shi. Don haka waje ala la yaltafitu ilaiha, ya kasance bai kowai waiwa zuwa gari ta. Faqalan lahu, sai ta ce mishi, shin Allahu amaraka bi haza, Allah ne ya hore ka da yin wannan? To a wannan lokacin kala na'am, sai ya ce mata Allah ya ce mini haka. Kalat izan la yudayyi'una, sai ta ce ka wuce wa ka kuma tunda dai har Allah ya hore ka, to tabbas na shaida Allah ba zai tuzartar da mu ba. Sun maraja sai ta dawo ta ci gaba da zama tare da ɗanta ƙarƙashin wannan itaciyar. Fantalaka Ibrahimu, annabi Ibrahim ya ci gaba da tafiya, hatta iza kana inda thaniya, har sai da ya kasance tsakanin wata hanya da ke tsakankanin duwar wasu. Haisu la yarawnahu, inda annabi Ismail da mahaifiyar shi Sara Hajar ba su iya ganin shi. Bai son ya gwada musu wani raki, bai son ya gwada musu wata kasawa. Abin da yake so ya tarbiyyantar da su da Allah ya ce a aikata abu, aikatawa ake yi, ba sai an tsaya ana ara aita kaza ba ko? Yana cikin muqaddama ta Sunanud Darimi, ya kawo babi na masu ara'aita, ashabu ara'aita, waɗanda a duk lokacin da aka ce musu Allah ya ce kaza, to sai kaga sun tsaya suna aunawa da hankalinsu. Duk ilimin Allah wanda bai dace da hankalinsu ba sai su ɗauka ba daidai ba ne. Allah ya sauka ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hukunci, to amma su da ɗan ƙaramin iliminsu da ɗan ƙaramin hankalinsu, in sun auna sun ga bai dace da hankalinsu da iliminsu ba, shi kenan sai su juya ma wannan abin baya. To magabatanmu suna tsananin kyama da kuma ƙiyayya da asabu a ra'aita, kuma wannan a ra'aita ɗin na ka tsaya kana awon nasi da ƙwaƙwalwarka ya yi maka daidai ko bai maka daidai ba, shi ya halaka Iblis ko? Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ni ai da wuta ka halicce ni, shi da yumbu. Ya za a yi ka ce in yi mishi sujuda? Ai in ka lura halan baka gano da wannan ne Iblis ya halaka ko? Don haka da an ce ma qala Allahu ko kuma qala Rasulullahi, abinda ake so a ji daga gare ka, ka ce sami'tu wa ata'tu, na ji kuma na yi da'a. An fahimci wannan? To sai da annabi Ibrahim ya kai bagiren da duk yadda Hajaru ta yi ba ta hango shi, haka ma ɗan da yake tare da ita. Istakbala bi wajhihi albayta, don haka sai ya fuskantar da fuskar shi zuwa ga daidai inda bagiren shayin ɗakin Ka'aba yake. Thumma da abi haula il kalimat, sa'annan yayi roƙo da waɗannan kalmomin, ya kira Allah da su. Wa rafa'a yadayhi, ya daga hannun shi, fa qala ce rabbana inni askantu min zurriyyati, rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi dhar'in 'inda baytikal muharram ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم
وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. annabi ibrahim yana tsananin son ɗan shi, amma ko bai haɗa komi da horon Allah ba, don haka ko da ya jiyo zuciya shi tana cike da son Allah. Sannan wannan bai kore a ce kuma akwai tausayi da ƙauna tsakanin shi da abin da ya haifa ko ga ko matar da ta haifar mishi wannan ɗan, don haka yana cike da tausayinsu da kuma ƙaunarsu. Don haka da ya tabbatar da ba su ganin shi sai ya fuskanci ɗakin Kaba, ya ɗaga hannun shi yana kiran Allah, ya ce rabbana inni askantu min zuriyati, ya ubangiji na lalle ni na zaunar da wani bangare na zuriyata, na zaunar da tattabboyata, sannan da kuma ɗana wanda shi kaɗai ke gare ni duniya, biwadin gairi zizar'in, a wani rafi wanda bai da shuka. Da akwai shuka inda binon ta ƙare sai ta je ta rika katsa 'ya'yan itace tana ci ko? Sannan da akwai shuka da dole akwai ruwa gurin, domin shuka ba ta yi inda ba ruwa. Da idan ruwanta sun ƙare sai ta je ta ɗibi waɗannan ruwan ta sha. To rafi ne wanda yake babu shuka, yashi ne kurum da duwar wasu. Inda baitukal muharram, ya Allah na aje su ne a gurin ɗakinka wanda yake mai alfarma, ɗakinka wanda yake harami. Ya Allah na bi horonka ne, na aikata haka. Rabbana li yuqimus salat, ya ubangiji na yi haka ne domin su tsayar da sallah. Da haka faja'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, ka sanya jama'a daga cikin mutane zukatansu su rika anifin tudaduwa zuwa wannan gurin, ya zan duk shekara mutane su rika zuwa wannan gurin, sa'an nan zuciyar kowane musulmi ta rika ɗarsa mishi yana son ya zo wannan gurin. To a wannan lokacin Allah ya jefa son zuwa wannan gurin ga al'ummar musulmi. Duk musulmin da ya ce bai son zuwa Makka, bai son zuwa ya aiki hajji ko ya yi umra, to akwai alamar tambaya mai girma ga musulunci shi. An fahimci wannan? Akwai alama mai girma ta tambaya da kuma ta motsin rai game da musulunci shi. Akwai question mark da kuma exclamation mark game da musulunci shi. Don haka ya ce kuma ya Allah, kaga na kawo su inda babu shuka, ba ruwa, ba mutane, ba komai, to ya Allah warzuqhum minas samarat, ka azurta su da wani abu daga cikin 'ya'yan itace, ka ba su abinci kenan ko? La'allahum yashkurun, la'alla ku da za su gode maka. Allah madaukakin sarki ya karba wannan addu'ar, sai ya tayar da garin Ta'ifa. An fahimci wannan? Wanda a Ta'ifa kusan babu wani nau'in 'ya'yan itace wanda ba a iya shukawa, wanda duk yana cikin ainihin yanki na Hijaz na garin Makka. An gane wannan? Sa'an nan na biyu, Allah maɗaukakin sarki ya musu wata ni'ima. Su dai ba su noma, ba su cira haki, amma duk wani abinci da ka sani mai daɗi na duniya idan ka ji za ka same shi can, kuma za ka same shi da arha. Nan Najeriya muna da abin tuta ko waɗanda muke nomawa, amma kuma ga mu da yunwa. To je can ka gani, za ka tsinci apple cikin shara, cikin jibji, cikin bula, ga apple nan an ci ya yi expiring an zubar. Sa'an nan za ka ga abinci gashi nan, kowane irin nau'in abinci kake so ga yanan birjik, Allah maɗaukakin sarki ya azurta su da shi. Don haka Allah ya karɓi addu'o'in annabi Ibrahim. Tunda annabi Ibrahim ya mai da'a, to shi kuma Allah maɗaukakin sarki ya ɗora ma kanshi cewa zai karɓi addu'ar annabi Ibrahim. Don haka ga mutane dubu kan dubu, miliyoyi duk shekara suna zuwa aikin hajji ko? Sa'annan babu ran da za ka zo garin Makka baka tarar da baki ba, waɗanda sun zo umra. Don haka kullum garin cike yake da baki. Haka zalika ga abinci, ga komai nan. Muke noma ayaba Najeriya ko? To doko ayaban Najeriya, je Saudiya kaga ayaban Saudiya.
wallahi za ka rina ayabar da muke da ta nan Najeriya. Ka je Kamaru inda kusan arzikinsu ya ta'allaka ne ga ayaba, ka je ka dibi ayabansu, ka je Saudiya ka ga irin ayabar da suke ci. Haka ma kalli lemonsu, ci apple ɗinsu ka ci grapes ɗinsu ka ci. Duk wani abu da kake gani nan cikin garuruwanku kuna nomawa, je can ka ci irin nasu ka ji. Ɗauko shi aka a shigo da shi, sannan a shigo da shi kuma a yayi arha, sannan ya tashi shigowa kuma sai an zaɓi mafi kyawu a shigo musu da shi. Sun ci sun ƙoshi gashi na har sun bari, ga yana har cikin shara, saboda addu'ar annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To annabi Ibrahim banci ya gama wannan addu'ar sai ci gaba da tafiyar shi, ya koma ƙasar Sham, wadda a yau ita ce Isra'ila da kuma Filistin. An fahimci wannan? Ya koma ya ci gaba da zaman shi, tafiya ta dubban kilomitoci. Ya bar Ummu Ismail, wato Hajar, da kuma annabi Ismail a cikin wannan yanayin. Waja'alat Ummu Ismaila tardu'u Ismaila. Mahaifiyar annabi Ismail ta kasance a cikin wannan dajin tana shayar da annabi Ismail, wata shirabu ita ku tana sha min zalikal ma'i daga waɗannan ruwan. Hatta iza nafiza ma fi siqa'i, yau da gobe har sai da waɗannan ruwan da ke cikin wannan salkan ta zuwa ƙari, zuwa wani lokaci ba ruwa, ga zafi. Wannan bagir wannan guri yana cikin hot desert climate, tsananin zafi. Duk yadda kake jin zafi a nan wasa ce, sai ka je gurin. An fahimci wannan? Don haka ana cikin haka ruwa sun ƙare, ga zafi, Aisha sai kishirwa ta kama ta. Wa Aisha ibnuha, ɗanta shi ma ya kamu da kishirwan. Wa ja'alat tanzuru ilaihi ya talawwa, ta kasance tana dubi zuwa gare shi ya talawwa, yana ta shure-shure. Wata ruwa ya talabbatu, yana buge-buge, yana shure-shure, yana kuka. Kun ga irin rahama wadda ke tsakanin uwa da ɗa, yana da wahala uwa ta riƙa kallon ɗa yana shure-shure saboda kishirwa har ya mutu ko? Don haka ba ta kanta take ba, ta kanta take yi. Fantalaqat, don haka sai ta tafi, tana zagawa domin ta samu ruwa. Fawajadati safa, sai ta samu dutsen Safa a qaraba jabalin fil ardi yaliha, shine mafi kusancin dutse a doron ƙasa wanda yake kusa gari ta. Don haka sai ta je ta dane bisa dutsen Safa, fa qamat alaihi, ta tsaye akan shi. Sun mastaqbalatil wadi, sannan sai ta fuskanci wannan rafin. Tanzuru, tana dubi, ta kalla can ta kalla nan, hal tara ahadan, kuda za ta ga wani mutum wanda zai kawo mata agaji. Falam tara ahadan, bata ga kowa cikin wannan dajin ba. Don haka fa habitat min Safa, sai ta sauko daga dutsen Safa, ta gangara cikin wannan rafin, hatta atatil marwa, hatta ta zo dutsen Marwa. Fa qamat alaiha, ta tsayo akan dutsen na Marwa. Wa nazarat hal tara ahadan, ta rika dubi ko da Allah zai sa ta yi kicibis da wani. Falam tara ahadan, bata ga kowa ba. Ta sake jiduwa, ta dawo bisa ga dutsen Safa, ta sake dubawa, ta koma Marwa. Fa fa'alat zalika sab'a maratin, ta aikata haka har shudi 7. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas yace, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yace, fa zalika sa'ayun nasi bainahuma, wannan shine dalilin da yasa aka sunnanta ma mutane, aka fallanta ma masu aikin haji yin sa'ayi tsakanin waɗannan duwar watsun na Safa da Marwa. Kun ga saboda aikin da ta aikata shine ya zama dalilin yin Safa da Marwa ko? Kun ga shi mace tana da daraja a addinin musulunci. To lokacin da ta kai shudi na 7, tunda za ta fara ne akan Safa, ta ƙari akan Marwa ko? Domin tana bisa Safa idan ta je Marwa ɗaya, da Marwa in ta dawo ma Safa 2 kenan, ta sake koma ma Marwa 3, ta dawo ma Safa 4, ta koma ma Marwa 5, ta dawo ma Safa 6. Kaga
na bakwai za ta ƙare ne akan dutsen marwa ko wanda nisan da yake tsakanin dutsen safa da marwa kamar mita 450 ne, kaga zai tashi mita 3,150 ko wanda zai tashi kenan idan kai sa'ayi tsakanin safa da marwa kayi tafiyar kilomita 3 da mita 150 kenan. Ina fatar an fahimci wannan. So kaga tafiyan da ta yi ta kilomita 3 ta hau ta sauko ta hau ta sauko, wanda da yawa wanda ya saba da san jiki bai saba da wani kokari ba, idan ya fara sa'ayi tsakanin safa da marwa gaba ne ya gama sai ya yi zufa, wani ma sai ya buƙaci ina ma a ce a ɗan samu guri a ɗan zauna a huta. To ita wannan lokacin cikin tashi hankali take yin shi, ga ɗa can na kuka, ga ta tana jin ƙishirwa ko ga ɗa yana shure-shuren mutuwa, sannan ga wurin ba kowa, ita kaɗai ce. Kai ku yanzu an yi ma wurin rumfa an gyare shi da komai, ga alhazai nan dubu kan dubu ana safa da marwa, sannan gabanin ka fara ma sai da ka cika cikinka, ba ka cikin tashi hankali ko kaɗan. Amma ya ka ƙara wannan gudun, kuma kai ga ka namiji, to ina ga mace wadda take cikin irin wancan halin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace falamma ashrafat alal marwa, lokacin da ta kusanci marwa a shudi na bakwai, sami'at sautan sai ta ji wani sauti, faqalat sai ta ce sah, ai faqalat li nafsiha sah, sai ta ce makanta yi shiru uskut. Yana cikin alfiya ta Imam al-Iraqi ka sah wa hayya halko. To haka ta ce makanta alfiya ta dan Maliki dai ta abin nan ta larabci, alfiya ta Ibn Malik ka sah wa hayya hal. To sai ta ce makanta sah, tana faɗi ya ke Hajaru ishiru dai ke saurara ki ji, shin mutum ne ko ta halitta ce don ta ji wani sauti. Sun mata samma a sa'anan sai ta kashe kunne ta yi saurari, fasami a ta'aidan ta sake jin wannan ɗumin. A takaicen takaitawa tana haka fa'iza hiya bil malak, sai ga mala'iki kicibis gabanta, inda maudi zanzam, a gurin da rijiyar zanzam take a yau, nan daidai wannan gurin. Ta ce na neman tsari ga Allah, in kai mai cutarwa ne, in kuma kai mutumin kirki ne, ina neman taimako da kuma agaji daga gare ka. Sai ce to lalle ko kina tare da mai taimako wanda kuma zai taimaka miki. Fa ba hasa bi aqibihi aw qala bi janahihi, don haka sai ya shura kafashi ko kuma ya buga fiffiken shi ga ƙasa, hatta zaharal ma, hatta zaharal ma'u, sai ko gashi ɗaya ruwa suna bubbugowa, ruwa suna ta bubbugowa. Ganin haka sai ta ruga da gudu inda ruwan, ta rika kamfatar ruwan, ta rika kamfatar ruwan. Wasu malamai suka ce sai ta rika ce ma ruwan zam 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 zam, da yaran su cewa ruwa ku tsaya ku tsaya ku tsaya ku tsaya, kada ruwa su cika wurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yarhamullahu umma Ismail, Allah dai ya yi ma uwar Ismaila rahama. Lautarakat zamzama, da a ce ta bar ruwan na zanzam sun ci gaba da buguwa ba ta ce su tsaya ba, a wata ruwayan ba ta rika gamfata su tana ta ɗiba tana gaggawa ba, lakanat ainan ma'ina, to da waɗannan ruwan sun kasance wasu idanu na ruwa waɗanda suke masu gudana. Da wannan gurin an samu wani irin gulbi mai matukar girma, wanda yau gulbi mafi tsawo a duniya shine gulbin Nil ko, sa'annan takwaran shi wajen yawa shine gulbin Amazon River, wanda yake cikin South America. To da ruwan zanzam sun fi waɗannan yawa ga baki ɗaya. So wannan shine asalin wannan rijiyar ta zanzam, ruwa masu albarka, kuma a bagire mai albarka, inda nan ne aka gina ɗakin Ka'aba, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da mu mafi
albarkar ruwa, mafi alkhairin ruwa a doron ƙasa su ne ruwan Zamzam. Babu ruwa masu albarka, babu ruwa masu alkhairi kamar ruwan Zamzam, kamar yadda hadisi yake cikin sahihul jami, hadisi na 3302. Ruwa ne masu albarka waɗanda dukkanin wata bukata da kake da, idan dai ka samu ruwan na ƙwarai ka sha, wallahi Allah zai biya maka wannan bukatar. Matsalin shine samun ruwan na ƙwarai. Wanda ya je Makka zai gansu ga suna available ko? Amma kuma idan ka dawo cikin wasu birane za ka ga suna da wahalar samu matuka, saboda hukumar ta Makka ta bar barin ba da damar a rika sayar da ruwan Zamzam cikin ko'ina na duniya, saboda ana samun mayaudara suna amfani da wata dama suna sayar da ruwan. Sannan ana samun ruwa waɗanda suke gurɓatacci, mutane su sha su kamu da wata rashin lafiya a rika cewa ruwan Zamzam ko? Amma ya zo a sahihu Muslim hadisi na 2473 daga Abu Zarrin al-Ghifari, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Lokacin da ya shigo garin Makka ya bayyanar da musulunci shi, aka far mishi da duka, aka yi jina-jina da shi, ya tashi ya gudu, ba don da Al-Abbas ba ma da an kashe shi. Don haka aka shiga neman shi, sai koma gindin Ka'aba, cikin ƙyallen Ka'aba yana ɓoyo. Ya kwashe kwanakin wata ɗaya bai sa wani abinci cikin baki shi ba, wallahi ruwan Zamzam yake sha idan ya ji yunwa. Da ya kammala shan ruwan Zamzam kuma sai ya koma bagiran shi ya ɓoye. Ran da ya cika wata ɗaya sai kama tunanin, yanzu gashi wata ɗaya ban ci abinci ba, amma kam tabbas zan yi rama wadda ban taɓa irinta ba. Idan na koma gida, mutanen gida ma ba za su iya gane ne ba saboda mummunan rama. Sai fito daga maɓoyar shi daidai sa'a wadda ya ga babu mutane kusa ga Ka'aba, ga haske na rana yana bugo shi. Ko da ya duba sai ga maimakon ya gara ma, wallahi kiba ya gani. Ya ce da ya duba ma fatar cike shi sai ga saboda kiba har ta kwanta, ya yi kiba, ya yi lukui-lukui, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa ruwan Zamzam abinci ne ko ga yunwa, kuma maganin kishirwa ne, wanda wasu malamai suka fassara falyabudu rabb hazal bait allazi at'amahum min ju', cewa falyabudu mutanen Makka don haka su bauta ma rabb hazal bait, ubangijin wannan ɗakin, allazi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa. Menene ciyarwa daga yunwa? Wasu malamai suka ce ya ba su ruwan Zamzam waɗanda abinci ne ga mai jin yunwa, wanda wannan rijiya ɗaya ce, duka zurfinta mita 30 ne, sa'annan ruwanta ba su shafi har ga baki ba. Akwai sama ga mita 13 waɗanda ba ruwa, amma kuma ruwan sun bambanta da duk wasu ruwa da suke bisa doron ƙasa. Malaman kimiyya na zamani sun yi aune-aune game da ruwan, lokacin da wani shago a London suka sayar da wasu ruwa na Zamzam, wasu suka sha suka samu aibi. Da haka sai suka fara bugawa ga jaridunsu cewa ruwan Zamzam guba ne, mutane su nisance su. Shahi daban-daban na jarida aka rika bugo bakaken maganganu game da ruwan Zamzam. Dama suna tsananin hasada waɗannan ruwan, ina ma a ce irin waɗannan ruwan London suke ko America suke ko ta ƙasa ta Turawa, da kaga yadda ake sa su cikin kwalabi ana kai asibitoci ana basuwa a matsayin magani. Kama kuma Allah shi yana aikata abin da ya so ko
a inda ya so, sai zan ba gurinsu Allah ya kawo ruwan zanzam ba, sai ya kawo su a garin Makka. Don haka suna tsananin ƙiyayya. Ga su yanzu gabaki ɗaya suna bisa ga aƙida ta Yahudu. Don haka za su shigo cikin ashaddun nasi adawatan lillazina amanu. Suka rika buga cewa cancer risks of fake holy water. Shafi wata jarida za su tattauna cancer risks of fake holy water. Ruwan zanzam sai musu suna fake holy water. Mu kalla mu gani. Kuma sannan cancer risks suka rika tattauna ga yadda ruwan zanzam ke kawo kansa, ga yadda ruwan zanzam ke kawo kansa. Haka ma shafufa na jaridu daban-daban sun buga irin wannan. Akai ta yada ma duniya cewa ruwan zanzam they are fake holy water, fake holy water, fake holy water. Aka yi amfani da wani munafikin dokta ɗan ƙasar Egypt, ya zo ya ce ya yi aune-aune ya gane cewa ruwan zanzam suna kawo kansa, kuma ruwan zanzam suna kawo matsala kaza, suna kawo matsala kaza, suna kawo matsala kaza. Jaridu ko suka ɗauki aiki na yaɗa waɗannan maganganun. Gashi baki daga balarabi wanda yake musulmi yana faɗin ga irin aibin da ke ga ruwan zanzam, ga irin aibin da ke ga ruwan zanzam from the host mouth. Bisa ga wannan, hukumar Saudiya ta ji cewa akwai wani ƙalubale a kanta. Aka nemo doktoci daga United Kingdom waɗanda ba musulmi ba su zo su yi bincike game da ruwan zanzam. Don haka suka zo garin yin binciken. Wajen yin wannan binciken aka haɗa su da wani mutum ɗaya a garin Makka wanda yake musulmi ne, ya je ya gadin ɗinsu kuma ya ba su duk abin da suke nema. Da haka suka ce suna so su ji har zuwa ga rijiyar ta zanzam su ga yadda ruwan suke. Suka tashi suka ji har inda rijiyar ta zanzam take, mita 21 tsakaninsu da ɗakin Ka'aba. Suka ce a buɗe ruwa, a buɗe. Aka buɗe. Suka ce gudansu ya shiga cikin rijiyar. Kaga za su yi bincike ne ga chemical composition na ruwan, su gane in suna kawo kansa, in kuma suna da wani amfani ko suna da wata cuta. To amma dama hassada ta cika cikinsu, sai suka fara bincike shin wai wani pipe ne aka sa ƙarƙashin ƙasa wanda ke zuwa da ruwan. Kun ga ba aikin da suka zo yi ba. Wani ya shiga suka ce ya je ya ta bincike, ya yi ta lalabi, ya yi ta lalabi, ya yi tsaye cikin ruwan ba su ma haɗe shi ba. Ya sa ƙafa ya lalaba nan, sai ce yana jin ruwa na ɓuɓɓuguwa ta ko'ina. Sai aka sa wani injimi wanda ke janye ruwa. Ya ce wallahi injimin idan ya janye galam guda, sai galam guda su ɓuɓɓugu, ya janye galam ya ɓuɓɓugu. Aka yi jan ruwan nan, aka yi jan ruwa har aka gaji, ruwa ba su rage yawa ba. Duk abin da aka ɗiba nan take Allah zai mai shi. Daga ƙarshe dai suka tabbatar da cewa ruwan ba wani pipe ne aka sa ana fake holy water ba, ɓuɓɓuguwa ne suke wannan gurin. Sannan ga irin wannan gurin yadda duwar watsun Makka suke da sauransu, irin dutsen da yake wannan gurin dutse ne wanda ba a saba ganin ruwa na ɓuɓɓuguwa nan gurin ba, ko da an samu rijiya ba za ta daɗe ba za ta kafe. To bisa ga wannan suka fito
suka yi Jidda inda shugabansu ne yake zaune, suka faɗa mishi wallahi abin mamaki ga yadda rijiyar take. Ya ce wallahi bai yadda ba, waɗannan ruwan wani pipe ne aka janyo daga gulbin Maliya, daga Red Sea aka hada da wannan rijiyar. Aka ce to ai ran kai daɗe bayyuwa a ce haka, saboda ruwan Maliya ga yadda suke, ruwan da ke cikin wannan rijiyar ga yadda suke ba iri ɗaya ba ne. Ya ce shi dai bai yadda ba, ya za a yi rijiya ta ɗauki waɗannan shekarun tana bayar da irin waɗannan ruwan, don haka shi bai gamsu ba sam. So ana cikin irin wannan yanayin aka ba shi sample na ruwan na Zamzam, aka yi aune-aune. Cikin aune-aunen da aka yi sai aka gano cewa ruwan Zamzam suna ƙara energy, suna boosting na energy na cells, wanda wannan yana ba da daman mutum ya sha ruwan Zamzam ya iya rayuwa yana samun energy ba tare da ya ci wani abinci ba. Sa'annan gubar da ake cewa ta arsenic, wani element ne da ake kira arsenic, wanda yake da symbol AS, suka ce babu matsala ta wannan gubar. Dukkanin wata dai ƙarya wadda ake jingina ga ruwan Zamzam aka gano babu ta. Wanda wannan ya taya musu da hankali matuƙa. Ganin haka, German Institute of Earth Science suka ɗauki wani bincike game da ruwan Zamzam. Germany na kashe billions of dollars wajen tace ruwa, suna ganin ruwansu sun fi na kowa tsafta da amfani duniya. Amma da suka ɗauka suka yi bincike sai suka gano ruwansu ma in an kwatanta da ruwan Zamzam, ruwansu ma poison ne. Ruwan Zamzam su ne ruwa. Haka ma sai ga bincike ya tabbatar da cewa ashe ruwan Zamzam akwai ambatonsu ma har a cikin Bible, ba cikin musulunci kawai ba ne, akwai ambatonsu har a cikin Bible. Book of Psalm chapter 84 verses 5 to 6. Sannan akwai shi Book of Genesis chapter 21 verse 17 to 21. Kuma cikin Bible ɗin ana faɗin albarka da irin girma da matsayin da ke ga waɗannan ruwan na Zamzam. Wani likita ɗan Germany shi ma wanda ake kira Dr. Not Pfeffer, da ya bincike ya gano cewa mutum zai iya shan ruwan Zamzam iya lokacin da yake iya son ya rayu ba tare da ya ci abinci ba, kuma lafiya lau ya rayu. Kuma duk duniya babu ruwan da ke da wannan darajar kamar in ba ruwan Zamzam ba. A shekara ta 2006 zuwa 2007 akwai wani saurayi ɗan ƙasar Bosnia, ɗan shekara 32, ana kira ne Nehad. Asibitoci a ƙasarsa sun yi bincike sun gano yana ɗauke da matsala ta ciwon kansa, kuma har yana da tumor, kuma tumor ɗin nan ga an tashi liver. Sannan ciwon a kullum aka wayi gari ƙara cigaba yake, ƙara bunƙasa yake yi. Likitocin sun iya ƙoƙarin shi. Finally suka ce gaskiya na da wahala ya warke. Abin da ɗaya zai iya sa ya warke shine je a yi mishi liver transplanting. Idan an yi liver transplantation zai iya rayuwa, kuma wannan ba a yin shi a ƙasar shi ta Bosnia. Dole sai ya tafi birnin Maribor wanda yake cikin Slovenia ko kuma
ya je ƙasar Switzerland. Idan ya je Switzerland zai iya samun wannan, amma in ba haka ba to mutuwa gare shi tabbas ce. Wannan ya faru ne a ƙarshen shekara ta 2006. To ya zai ya haɗa wa'annan kuɗaɗen, maƙudan kuɗaɗe? Bai da hali. Sannan ko yana da hali, wane ne zai ba da tashi leba? Domin duk wanda ya ba da anta ɗaya ce ki ga ɗan adam ko? Idan ya ba da tashi anta to shi ya mutu. To wanne ne zai ce na yadda in mutu in ba da anta ta, idan na baka anta ta sai a samu ka kai ka rayu ne in mutu? Kun ga is something impossible. Don haka dai ya yarda da cewa yanzu mutuwa ta zo mishi, sai ce to bari ya ji ya umura ta kasance cikin ƙarshen ayyukan da ya aikata a rayuwar shi. Don haka ya je garin Makka a shekara ta 2007. Ya gamu da wani malami, gashi jikin shi duk ya heƙi, ƙafafuwan shi sun kukkumbure, alama ta cewa dai yana da matsala ga anta. Ya riga ya ɗebe rai ga ci gaba da rayuwar duniya. Sai malami ya ce ga alama kai kana da ciwo. Ya ce mishi wallahi ka ji ciwo na, ina fama da ciwon anta ne, kansa ta anta, sannan kuma an ce sai an yi transplantation na anta. To wanne ne zan samu ya ce shi a ɗebe anta ta yi a bani shi ya mutu ne a rayu? Sannan sai na tafi Maribo a Slovenia ko kuma Switzerland, kuma ga makudan kudin da ake kashewa wajen yin wannan aikin ko ban da su. Sai ce to taho, ina da magani. Ya ce ka daina cin abinci, ka rika shan ruwan zanzam. Ya kwana 6 bai ci komi ba, ruwan zanzam yake sha. Dama ruwan zanzam suna ƙara energy na cells. Don haka ya zauna kwana 6 yana shan ruwan zanzam, sai ga kafafuwan kumburin yana ragewa. Wasu matsaloli da yake ji cikin jikin shi duk ya daina jin su. Ya ce sai ya komo gida a cikin irin wannan yanayin, sai ya koma asibiti. Dama ya sawa duk kusan kwanaki 15 sai ya je asibiti. Ko da je suka yi test suka diba wannan tumo, wannan karin da ya fito mishi ga anta, ga liver, ya ɓace, babu shi, kuma ya samu lafiya. Don haka likitocin sai suka rike baki suna mamaki. So idan za ka samu ruwan zanzam na gaske ka yi amfani da su, babu shakka akwai waraka, akwai magani a cikinsu. Annabi ya karantar da haka. To sai dai ruwan idan an ɗauko su an tafo da su, akan lalatar da su. A ɗibi galam ɗaya na ruwan zanzam a gama shi da galam 1000 na ruwa waɗanda ba na zanzam ba, a motsi, a sa cikin 'yan kukuna ana sayan ma mutane ko? Wanda shi ne aka haɗa kai aka yi a UK, Ingila, aka ce ai akwai arsenic cikin ruwan zanzam, wanda wannan element, wannan arsenic in yana janyo rashin lafiya ta kansa, menene da sauransu, don a ɓata sunan musulunci, a ɓata waɗannan ruwan. Kuma ana ƙoƙari a yi banin na sayar da ruwan gaba ɗaya. US suna da doka ta sayar ta ruwa, ba kowane ruwa ake shigowa da su US ba su yadda da a shigo da ruwan gora ba ma na wata ƙasa, amma kuma sai yadda da a shigo da ruwan zanzam. Da akwai shari cikinsu da ba za su bari ba. Don shi na Ibn Hajarin, shi da yake da buƙatar ilimi lokacin, ana cewa Imamu Zahabi ya fi kowa ilimi a duniya, shi tauraruwar shi ke bugawa. Don haka Ibn Hajarin da ya tashi sai ya garin Makka,
bai tsaya garinsu ya ce bari ya sha ruwan zanzam garinsu ba, domin babu tabbacin cewa ruwan na kwarai ne, ba tabbaci. Ya je sai da kai rijiyar zanzam, sa'an ya ɗibi ruwa ya ce Allahumma allimni kama allamta zahabi, ya Allah ka bani ilimi kamar yadda ka ba zahabi ilimi. Sa'an ya ɗauke ruwan ya kwankwada. Kuma ana son mutum ya sha ya cika ciki ne sosai. Bayan ya aikata haka abin mamaki, ya dawo gida, wallahi cikin wata ɗaya ya gama kutubu sita gaban malamin shi, Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i da kuma Ibn Majah. Kuma karatu na wasa ka aiko ka, ba karatu na zurari ba. Kuma inda za ka gane Ibn Hajarin ya san kutubu sita, ɗauka littafin shi na Fathul Bari ka duba, ya ishe kai kasance ma misali. Don haka idan aka samu ruwan zanzam na kwarai aka yi amfani da su, wallahi za a samu abin da ake bukata. Wani takadari shi an ce ruwan zanzam maganin komi ne, sai ce to sai ya gwada. Da je bakin ɗakin Kaba, dama rijiyar zanzam mita 21 ne tsakaninta da ɗakin Kaba ko? Kuma ruwanta suna ma gangaruwa ne ta ƙarƙashin Kaba. Sai kawai ya ɗibe ruwan, ya ce ya Allah, yana tsananin jin fitsari, ya Allah ka sa ta in yi fitsari. Ya kwankwada, gashi yana jin fitsari amma bai iya shi. Ya yi kwanaki haka, aka je asibiti sai an yi operation, sai an yi mi, wai shi izgili ne yake so ya yi, gashi fitsari na batun ya fito mishi, ya kucce mishi, ya sha ruwan zanzam, ya Allah ka hana mini wannan fitsarin, kuma Allah ya hana mishi. To yanzu haka ruwan na zanzam an ɗibe su an sa su laboratory, an yi duk wani awo da ake yi na duniya. Duk wani awo da ake yi na duniya an yi wannan awon da ruwan zanzam, an gama. An tabbatar da ruwa ne masu lafiya, ruwa ne masu amfani, ruwa ne masu duk abin da ake bukata ga ruwa. To sai dai Yahudawa hasada su ba za ta bari ba, wallahi da suke da su, da an sa su cikin kwalabe ana sayar da su cikin pharmacist, cikin chemist. Sai a baka ya karamar kwalba a ce 10,000 take, saboda suna da healing power. Wannan dokta ɗan Germany ai sai da ya ɗauke har hoton cell wanda ya ɗauka da microscope, ga cells inda aka zuba ruwan Germany, ga cell inda aka zuba ma ruwan zanzam. Energy level na cell inda aka zuba ma ruwan Germany waɗanda ake ganin sun fi na ko'ina duniya kyawu, sai ga energy level ɗin ya yi dropping, maimakon su yi boosting nashi ya yi dropping, kuma dropping sosai. Wanda aka sa ruwan zanzam sai ga energy level ɗin ya zama very high. Ya ce kamar cell ɗin ma in za a fassara maka, in sun ga ruwan zanzam cell ɗin jikinka kamar su kucci, kamar kare ne ya ga nama, kamar su kucci haka cell ɗin jikinka ke ji. Ina ma dai a ba su waɗannan ruwan na zanzam, saboda irin albarka da amfanin da ke ciki. Ya zo kuma aka yi fira da shi gidan talabishin, aka ɗauka duniya tana gani, ga audience jama'a sun taru, yana presenting wannan abin. Amma kuma sai aka kama baki aka yi shiru, domin me? Domin abu ne wanda ba a so. Idan aka yadda da albarkar da ke cikin ruwan zanzam, dole ne a yadda da addinin musulunci ko? Kuma addinin na musulunci shine babban maƙiyi. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka zuwa gobe insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka kwana, za mu ji bayanan annabi game da ruwan zanzam, kuma za mu ji mutanen da suka yi amfani da ruwan zanzam da irin result inda suka samu, wanda wannan zai ba mu insight na abin da ake kira ruwan zanzam da kuma irin muhimmancin da ke gare su. Idan ya kai cu da yawan ruwan da ake amfani da sunan wallahi ba na zanzam ba ne, saboda hukumar ta Saudiya kusan ma ta hana sayar da ruwan zanzam kwata-kwata. In ka je kan za a baka ruwan kyauta, rijiya ɗaya ce, amma kullun safe ana ɗiba tanka sama da tanka 40 na ruwan wannan rijiyar. In lokacin aiki hajji ne ma
ana iya ɗiba tanka ba za ta kasa tanka 100 ta ruwa ba, kuma cikin rijiya ɗaya, rijiyar da idan ka shiga kai tsaye cikinta ruwan ba za su nutsar da kai ba. ɗiba ake dare da rana. machines da suke jan ruwan, akwai yawan ruwan da suke ja fasakan, yawan liters inda suke ja na ruwa fasakan, kuma haka ake 24 hours. amma kuma rijiyar tana nan, in ka ɗebe galam ɗaya cikinta kana cire su kana gana an replacing nasu, kamar yadda yahuda ake ba da labari, waɗanda aka turo su yi bincike game da ruwan na Zamzam suka gama, kuma a je a yi publishing ko ina, kuma sai aka duk kunkuna abin ba a su. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Da yadda Allah anan za mu tuƙi karatunmu na yau, sai zuwa gobe in Allah mai kowa mai komi ya kai mu, za mu ɗora daga inda muka kwana yau. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki abinda muka faɗi daidai ya ba mu ikon aiki da shi, wanda muka faɗi bisa ga kuskure kuma ya gafarta muna, ya kuma gadar da mu gyara ne, ya ko ba mu ikon gyarawa. Wannan mummunan hatsabibin ciwo wanda ya game duniya, wanda ya addabi duniya, wanda ya hana muna tafsirai, ya hana muna sallar jam'i a jihohi daban-daban da kuma yankuka daban-daban na duniya, wanda ya kawo matsaloli da dama cikin rayuwar ɗan adam. Muna roƙon Allah ya muna maganin shi, Allah ya sa katanga ta tsari tsakaninmu da shi, Allah ya muna shinge tsakaninmu da shi. Waɗanda suka kamu da wannan ciwon Allah ya ba su lafiya, haka ma waɗanda suke fama da wasu cirututa, ina roƙon Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Muna cikin yanayi wanda ake yawan mace-mace, Allah maɗaukin sarki waɗanda kan nufata da su mutu cikin wannan yanayin Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu. Waɗanda kuma kan nufi cikinmu da cewa za su tsallake wannan lokacin, ya Allah ka rayar da mu rayuwa ta musulunci. Idan